World Top 10 Dara. Let's go. Fice shingewa tarnaki mai wuyar kwancewa baya yake mai goyawa sarkin mutudin dafawa sarki dan wuri waje kan bauya tamburanka da ke dokawa kai kubarka ce na ce yar minuniya ta nuna fote sukun ga mai mulkinta ga mai mulkinta sarki umar alada fama dan wuri waje kan bauya sarkin fote sukun takawa sarki umar alada fama dan wuri waje kan bauya sarkin fotes kuma takawa sarki umar alada fama dan wuri waje kan bauya sarkin fotes kuma takawa ni abdallah alkanawi gwale da allah gwani na ka farawa rayayyen sarki mai mulkin da baya karewa ai mulki na allah ne shi ɗaya shi ke badawa mai kiya sai ai haƙuri mai umar aka dankawa shi rabu ya danka sarki umar alada fama dan wuri waje kan bauya sarkin fotes kuma takawa ya rabu sira da aminci na roƙe ka kadda da karawa a gurin manzan Allah mai biyarsa baya tabewa shugaban bayin Allah gwadabe mai sadarwa alihinai da sahabbai na rike su ba bambantawa su duka ne nawa sarki umar alada fama dan wuri waje kan bauya sarkin fotes kuma takawa tambari babban kiɗa sarki kaɗai muka dokawa kakaki algarta alkanawi ke busawa hasken sarakunan jihar yoba yau na ka gaidawa jikan sayyadi usman ja da kai asara tabewa ba za a yi nasara sarki umar alada fama dan wuri waje kan bauya sarkin fotes kuma takawa yau waliyin sarakuna alkanawi ke wagewa mai kyakkyawar usuli da cikar ɗabi'u kyawawa mai kwarjini mai haiba ne haƙurinka ya isa nunawa baban ajiya abba maƙiyanka sun shiga ɓoyewa Allah ya karya su sarki umar alada fama dan wuri waje kan bauya sarkin fotes kuma takawa ga sarkin sarakunan jihar yoba kabba warewa tunda ba mu da tamkar shi ɗai ne muka nunawa tunda in ya shigo taro wasu hakimai suka komawa mai martaba jikan bauya tauraron ka yau na haskawa na haskawa sarki umar alada fama dan wuri waje kan bauya sarkin fotes kuma takawa sarki dan sarki ba haye ba kai dan gado ne sarki mai rainan sarki a garinsa kaga wali ne shi ko wanda ake rainan mun tabbata da shaki ne can na gan shi gidan mata ya sha giya na takawa arenan yana jujjuwa
batun wawa yan